بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم girma kwamishina na 'yan sanda sakataren gwamnati kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida mayan baki da kuma daraktar jama'a da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya fara mana yau wa'annan bayan naka sun samu 'yancin kansu kan ɗauke su da aka yi wanda yana waje wannan abu ya same su. Kamar da muke ta faɗi koyaushe shi wannan zaman lafiya da muke nema ba don kanmu muke ba, don al'umma muke. Shi yasa koyaushe muke gabas da yamma, kudu da arewa domin tabbatar da al'ummar jihar Zamfara sun samu tabbataccen zaman lafiya. Wanda kyau in babu zaman lafiya to babu ma gwamnati, don sai da zaman lafiya gwamnati ke iya aiki. Saboda haka akan haka muka tashi tsaye mun kai shi. Wasu sun ta ganin laifinmu don mi za mu zo mu yi sulhu da 'yan ta'adda. Ni tunanina duk ɗan Zamfara ba abin da ya kai mai ya samu kwanciyar hankali. Za kuma duk hanyar da mutum zai bi a matsayina yana shugaba na a samu kwanciyar hankali dole ya bi ta. To ni na gabin wannan hanya ita ce mafi daidai ga gwamnati domin a samu zaman lafiya. Misali, ina can da ni samu wannan ina dawa nisa aka yi magana da su Hassan da sauran duk waɗanda sun kai da zaman lafiya. Akan haka ne aka samu aka je aka ɗauko mutane ga su guda 14. Babu kwabo guda da aka bada, babu. Sau haka in babu sulhu, babu zaman lafiya ɗin da ake ta nema, babu a haɗa kai da su domin a zauna lafiya. Da Allah ɗaya san abin da za a aza muku wani daga cikinsu. Saboda haka ni na yarda da wannan sulhu kuma za mu ci gaba da shi, kuma in Allah da al'ummar jihar Zamfara da zamna lafiya. Waɗanda kuma ba su zamna lafiya ba ko ba su son a yi sulhun, to yana tabbatar musu cewa ƙarya su ta ƙare. Domin kamar da nake faɗa yanzu haka mun yi odar sojoji wanda ba su da iyaka, kuma duk inda suke za mu bi su. In ta kama in je wallahi zan ji da kaina domin mu tabbatar tunda muna tare da waɗanda suka ba mu goyon ba na samu ake son zaman lafiya, shikenan sai mu je tare da su mu je mu yaƙi waɗannan mutane. Domin bai yiwuwa mu zura ido ana kama al'umma ana kashe su, bai yiwuwa. Sannan waɗanda suka yarda da zaman lafiyan nan babu ƙoƙarin da ba su yi na a zamana lafiya. Wasu sun tunzure masu, sun ƙi yarda da su ko suna ganin kamar wani abu gwamnati ke ba su, ba abin da gwamnati ka ba su. Amma su sun yarda da cewa su ma 'yan an zamana lahiya za su zamana lahiya. Da ba a zuwa kasuwanni, yanzu an buɗe kasuwanni. Da ba a hulɗa, ba Fulatani da bai shigowa cikin gari, amma yanzu yana shigowa cikin gari. Illa da mu kan mu gehen mu Hausawa da 'yan sa-kai mura da namu matsala. Domin misali, ko jiya mun samu report cewa 'yan sa-kai sun ta wani sun kashe Fulani, wanda ke sarakuna suna da wannan laifin. To wannan daga yau na ja layi, duk wani sarki da ya kuskura wani ɗan sa-kai na gari ne ya taɓa ni don a taya a kashe mutane, to sarkin na ya zama tuɓaɓɓe daga yau. Saboda haka babu sani babu sabo. Sarakuna su sani da cewa al'umman nan Allah ne ba su nauyinsu, ya ɗora nauyi a kansu. Da haka batun sarki ya ce ko an yi mitin da wasu ba a kirawo su ba, don haka ya zura ido ko ya amfani da 'yan sa-kai a taɓa Fulani don a to a kashe al'ummar da ba su a gani ba. To yana kira gare su su sani duk sarkin da yau aka taɓa wani a local government ɗin shi, ko dai ya kawo mun ɗan sa-kai ɗin nan wanda ya kashe wani ba Fulatani, ko ya kawo 'yan uwan shi ga gwamnati a yi mashi hukunci, ko kuma wallahi za mu cire shi ko mai hukunci. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka batun wani sarki ya koma gehe yana ganin cewa ko ana hulɗa da wasu ba a yi hulɗa da su ba, daga yau ta ƙare. Don haka sarakuna, in kuna son a zauna lafiya kun san yadda za a yi. Ku ne Allah ba iko, ku ne a tare da talaka, ku duk wani ɗan sa-kai da a ƙarƙashin masarauta ba sarkin da bai san shi ba. Babu, don babu sarkin da bai da uban ƙasa, babu sarkin da bai da hakimi, babu sarkin da bai da hada shagon hakiman nan da akwai, duk kowa suna su, kuma duk sarakunan nan sun san su, duk sun san su, suna naɗa su. Da haka babu bai yiwuwa sarki ya ce wai wani wuri an ta 'yan sa-kai sun taɓa wasu ba a san da su ba. Da haka bai yiwuwa ka ɗauki doka ga hannunka. 'Yan sa-kai mun ce ka a koma taɓa kowa, amma har gobe suna yi.
don haka duk ɗan sakan da aka kama ya kashe wani to ya sani shi ma hukuncin shi na kisa ne, ko gwamnati ba za ta kyale ba. Don haka yanzu haka muna da waɗanda aka kama da ɗan sa kai da informers, akwai mutum bakwai ne ko da aka kama su. Don haka na ba da umarni nan take a wuce da su Abuja, kuma ina tabbatar musu da cewa duk an kace da su Abuja an san ba za su dawo ba. Don haka ba za mu yadda ba da ɗan sa kai da informer, duk wanda aka kama ya kashe wani wallahi doka za ta kai hannun shi. Don haka mutane dole ku tashi tsaye a biɗi wannan zaman lafiya, na dole ne sai a yi zaman lafiya. Don haka idan kuna ganin cewa kuna aiko kare doka, to wannan lokaci bai yiwuwa. Mutane sun wahala, al'umma na cikin kunci, al'umma na cikin wahala, sannan mutane a zo ana kashe su, wasu har daɗi suke ji don a ce ai gwamnatin matuwar lama ga ana kashe mutane. To daga wannan lokaci ya kai ƙarshe, duk wanda ya kuskura ya koma wasa da wannan na maganar zaman lafiya, za mu sa a kama shi ko ɗan gidan uban wane, kuma za a yi mashi hukuncin da ake ma wanda ya sa aka kashe mutum. Don haka masu jin daɗi wai ana kama mutane ko ana kashe mutane, to mun ɗauke su ma da same informers ne, ko kuma su ne ke tsada. Don haka ina kira ga kwamishinan 'yan sanda da jami'an tsaro, ku bi duk wanda kun ga yana jin daɗi an kashe wani mutum a cikin jihar Zamfara, to na ba ku umarni ku kama shi, domin su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda ke yin ta'addanci a cikin wannan jihar ta Zamfara. Ba za mu yadda ba. Mutanen Zamfara yau ko kaza ake kashewa, hakkin tana akan mu, da ni da ku jami'an tsaro, duk wanda an ka kashe ko aka kuntata ma jama'a, hakkin suna akan mu. Da haka ba za mu yadda ba. Aikin mu shine mu kare al'ummar jihar Zamfara, mu kare rayuwarsu da dukiyoyinsu. Da haka ku waɗanda su Alhaji Hassan ɗan tawaye da kuka yarda da wannan sulhu, muna godiya gare ku, ko muna son da kai da su birnin Keji da dukkan ku waɗanda kun ka yarda, to ku ƙara da zare danci, domin wasu suna ganin cewa don mi za a zo a yarda da ku ko gwamnati ta yarda da ku. Kamar da na sha faɗi, an zo taro ba kuɗi nike ba ku ba, da don Allah kuke yi, don kuma kuna son a zamana lafiya. To ina son don Allah ku tashi tsaye, kuma ku ƙara lurar da waɗanda ba su lura ba. Yawanci abin da za gani ina hana a ɗauki mataki saboda irin ku da kun ka yarda da zaman lafiya. Domin idan an zo wani bai irin wannan mataki, ana mai kan uwa da wabi, da wanda ya ji da wanda bai gani ba, abin nan na ya shaho shi. Shi yasa muke yin taka tsantsan da ɗaukan mataki. Amma yanzu tunda wannan abin ya kai haka, to ku da tare da mu sai ku sani duk inda za a ɗauki mataki, to muna son ku shiga gaba, a je tare da ku, a je a yaƙi mutane, domin ko su ba masoyanku ba ne, maƙiyanku ne, domin maƙiya zaman lafiya ne. Da haka yana tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara in Allah yarda wannan abubuwa da ke faruwa insha Allah za su bari. Dama ciwo shine ke shiga lokaci daya, lafiya hankali take shiga. Don haka a ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba da yi mana addu'o'i na Allah shi kawo mana tabbataccen zaman lafiya a wannan jihar ta Zamfara. Ko kuma da wannan abu ya same ku, to ina son ku ɗauki wannan abu daga Allah, kada ku ɗauka wani ya muku, kada ku ɗauki laihi na wani, ku ɗauki Allah ne ya kawo wannan jarabawa, kuma gashi Allah ya dawo da ku, za ku je ku haɗu da iyalinku lafiya lau. Allah shi ƙara tsare ku, Allah shi ba ku lafiya wanda ba su lafiya daga ciki, kuma gwamnati za ta ɗibi lafiyar ku kafin ku koma gidajenku, domin mu tabbatar da lafiyar ku kalau, ba abin da ya dame ku. Mun gode kwarai, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maida ku gidajenku lafiya. Mun gode.